gashi kuna gani zan muku dalla dalla. Ga waɗanda ba su gane ba zan muku dalla dalla. Wannan sirrin da kuke gani sirri ne na kariya, sirri ne na mahassada, na makiya. Domin baka san ba inda makiyinka yake, baka san ba inda mai maka hasada yake, baka san ba inda mai ketanka yake. Wannan sirrin da zani baku, so ɗaya ga wata in kana so in kai kuma ka bari sai wani wata kuma kai so ɗaya. Wannan ka yi wa kanka idan kana tantama wani yana maka sihiri. Saboda mutane kala-kala ne, ba ma wai magana wai ana ketan, mayu ne suka yawa a cikin gari. Wallahi mayu ne suka yawa a cikin gari. Kishiyar uwarka dan tana kishi da mamarka, za ta hada da kai baka da labari. Ta dinga maka sihiri, ta lalata maka rayuwa. Saboda kina kishi da kishiyar uwa, shikenan kin bi diyanta gaba ɗaya, kina bibiyar diyanta da guda kina bibiyar diyanta. Kishiya ce take yi wa kishiya asiri, kina shakku tana miki asiri, ki zo ki hada wannan sirrin ki. Kasuwanci ne kake yi, kai dan kasuwa ne, kana shakka abokaninka makiya suna maka asiri, suna maida maka kasuwancinka baya. Da Allah ka jaraba wannan. Gaba ɗaya sirrin mu ba ma so mu rinka ɗauko shi muna ba jama'a. Wallahi sai mun rinka ɗauko sirrurruka muna ba jama'a, muna taimaka mu jama'a, saboda mun gane munafikai, azzalumai, makiya sun yi yawa. Wannan da kuke gani gawayi ne, wannan gawayi ne, sadefan da irin gawan da zaka samu. In babba ne, in karami ne, in manya ne ka hada kamar guda 4. In kamar ƙanana ne kana iya aiki da guda 4 suma, ko guda 5 ko guda 6. In dai ƙanana ne baka samu ba manya. Wannan lemun tsami ne tsanwa sharkuna gani, guda 1 ya wadatas. Da Allah idan ina bada wannan sirrin, masu saurare na su saurari video na tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Wallahi bana bada amsa bayan wannan video da nake yi. Ka zo inbox ina kana mun audio ko kana mun video za ka tambaye ni sirrin da na bada akan wannan, wallahi blocking in ka zani. Saboda lokaci nake dauka dan in muku bayani sosai ku gane. Dan haka idan za ka yi aiki da video, ka saurari abinda video ya faɗi ka yi aiki da shi. Kar ka dawo kana mun tambaya, wallahi ba zan baka amsa ba. Wannan gishiri ne na miya, ba sal de table bane. Gishiri wanda kuka sani, wanda ake yin miya da shi, ba sal de table bane. Shine zaka dauko. Zan muku dalla dalla. Yawwa. Wannan kuna gani so ne, ruwa ne. Kun ga daidai iya ruwan da na sa? To ya wadatas. Saboda in ka zo wurin wanka, da ruwan sabunin ka za ka yi wanka, da ruwanka na sabuni za ka yi wanka. Bayan ka ƙare, shine sai ka ɗauko waɗanga ruwan da za ka haɗa waɗannan ruwan, sai ka yi watsa su a jikinka. Bayan ka watsa su a jikinka, ina da buƙatan ka bar ruwan su bushe a jikinka. Kar ka sa wani ƙyalle ko wani serviette ka shahe man ruwa, a'a. Ka yi wanka ka bar ruwan su jima su bushe a jikinka. Wannan nake da bukata. Wallahi komai ya ce take bibiyar ka sai ta barka. Maye ko hira yake bibiyar ka sai ya barka. Ko fir'auna ne yake biyar ka, shine dai iyakan mugunta a ce fir'auna yana baya gare ka. Babu yanda za su yi da kai, ido ne za su sa maka su kallon ka. Kuma wallahi summa tallahi in mutum bai daina ba, yake bibiyar rayuwarka ko yake bibiyar rayuwar ƴaƴanka ko kasuwancinka ko aikin kamar kai magidaci ne, kai ma'aikaci ne, ana ta bibiyar rayuwarka, kai hatta da matanka ne suke maka sirri baka raida da su ba. Dan Allah ka jaraba wannan. Kishiya tana miki baki raida ba da ita, ki jaraba wannan. Wallahi sai an yi lokacin da za ta zo ta gwada kanta, sai ta dinga nuna kanta, tsananin mai ta mata yawa, sai ta nuna kanta kiri-kiri kowa shede ta. Shine zaka dauko wannan, yawwa, sai ka aza, ka kama gishiri kamar haka. Kaga wannan
gishiri ne sai ka zuba a ruwan dan da shi zan yi wanka. Sai ka ɗauko wannan gawayi sai ka nasa a ruwa. Sai ka ɗauko wannan lemun tsamin guda ɗaya sai ka ɗau yuƙanka sai ka raba guda biyu, kaga ɓari biyu kenan. Yawwa, wannan ɓari ɗaya sai ka yi haka sai ka nasa, wannan ɓari ɗaya kenan sai ka yi haka sai ka yi haka. Allah, ni ban san maƙiyina ba, kai ka san maƙiyina. Duk inda yake maƙiyina ya Allah baya so na baya ƙaunata, ka tona masa asiri na tsaka. Idan yana bibiyar rayuwata ne ba tare da wani dalili ba yake nema ya tozarta ni, Allah karka bashi sa'a, ko rayuwata ko rayuwar ƴaƴana gaba ɗaya. Kai ka san me kake so. Duk abin da ka san wani ɗan adam yana bibiyan ka da shi za ka yi addu'a ka saka a ruwa. Ya Allah, wannan kariya ta ce, ka kare ni daga sharrin masu sharri, ka kare ni daga makiya, daga mahassada. Ya Allah, wannan da kake yi kina yin wannan ne sai ki tofa su a cikin ruwa. Bayan kin yi haka nan in kin tofa su a cikin ruwa, roki ruwan wannan ki je ki aje, ki dau wannan ruwan ki je ki aje, ki je ki yi wankan ki na sabon. In kin kare wankan ki na sabon sai ki doki wa'annan ruwan ki yi ranse da bismillah. Wallahi ko fir'auna ne ko maye ne mai hirahika yake biye ki, ko yake biyar ka, ko yake biyar ƴaƴanku, wallahi zai tona wa kansa asiri, dan bayan da zai iya yi da ku. Dole ne ya sa muku ido, kuma idan bai daina ba wallahi sai dai bayan ransa. In dai bai daina ba sai dai bayan ransa. Saboda haka ta kariya tana da kyau, kariya tana da kyau, ku rinka yi kuma ku rinka yi wa ƴaƴanku.